أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب وعندهم قاصرات الطرف أتراب هذا ما توعدون ليوم الحساب إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأزواجه وذريته ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين. الحمد لله muna kara gode wa Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai wanda bisa kaddarawarsa da ikonsa da nufinsa ya kaddare mu muna cikin waɗanda ya ci gaba da ara masa rayuwa har zuwa rana mai kamata yau, kuma ya nufe mu da halartar wannan wuri mai albarka a kuma daidai wannan lokaci inda muke haɗuwa a wannan wuri ba don komai ba illa don ci gaba da karanta wannan littafi mai albarka a kuma cikin wannan wata mai alfarma, wata mai daraja, watan ramadana da muke wunin 27 yau ga watan ramadana. Shiriya ta annabi sallallahu alaihi wa sallam na da shekara 1425 da wannan wunin ya yi daidai da wunin tara da watan Nuwamba, ma'ana watan 11 miladiya da Isa ibn Maryam ainihin wato na da shekara 2004. kuma alhamdulillah muna kara gode wa Allah da ya mana wannan baiwa da ya kawo mu wannan wuri mai albarka don ci gaba da karanta wannan littafi a kan wannan masallaci da daraja kofar masallacin wato ainihin AAK kuma a cikin wannan gari na Talla a wannan karamar hukumar tamu mai albarka, karamar hukumar Gasal a wannan jiha tamu mai dimbin albarka, jihar Taraba. Alhamdulillah muna gudanar da wannan karatun ne a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna, assasawar marigayi al-marhum al-sheikh Ismail Idris bin Zakariya tazammadahu Allah bi rahmati. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, wanda alhamdulillah mun sani wannan ƙungiya a yanzu tana gudana ne a ƙarƙashin jagorancin khalifan malam din na farko a sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya taimake shi, Allah ya karfafe shi. To alhamdulillah bisa tsari na karantarwa na irin wannan kungiya mai albarka inda take tura ainihin malamai wani gurin da almajirai da tura su wurare daban-daban cikin wannan ƙasa tamu mai albarka har da wajenta, a tura ainihin malamai don yada addini, don karantar da al'umma, musamman ma abin da ya shafi muhimmancin wannan wata mai alfarma da kuma darajar alkur'ani din. To kamar yadda muka sani an watsa maluma daga ciki har da wajen Najeriya, musamman ma kamar kasashen Nijar, Burkina Faso, Sudan, Ghana, Kamaru da dai ainihin sauran makamantansu. Duk wakilan wannan kungiya masu albarka sun tafi can suna yada alheri. Allah kuma ya saka da alheri, Allah ya tasirantar da abin da ainihin wato suke karantarwa a cikin zukatan musulmi. To alhamdulillah mun sani muna cikin suratu Sad ko kuma mun ji bayanan da Allah tabaraka wa ta'ala yi da kuma jarrabawa da Allah ya yi wa annabawan Allah ciki,
kuma mun san wannan sura tana karantar da tsari irin na shugabanci ko da kuma ainihin tsari irin na gudanarwa. To a nan za mu ci gaba inda Allah yake cewa wadkur abdana Ibrahim, kiran shi al-Yasau wa Zilkif, da kuma annabin nan da ake kiran shi Zilkif. Kullun Allah ce wa kullun dukkanin wa'annan annabawa da Allah ya lissafa da annabi Ismail da al-Yasau da Zilkifli, dukkan su Allah ce min al-akhyar, suna daga cikin bayin mu wanda suke zababbu, bayin mu managarta wa'anda Allah ya zabe su don tsaye da addini, don tabbatar da ainihin addini a doron kasa. Na'am, هذا ذكر na'am. وإن للمتقين لحسن مآب. Allah ya ce haza dhikrun, wannan fa shine wa'azi, ma'ana wannan fa tunatarwa ce kuma yabo ne wanda yake mai kyau. Wa inna, kuma lalle haƙiƙa lil muttaqina, ga masu jin tsoron Allah, masu tsare dokokin Allah, masu aiki na kwarai, la husna ma'ab, suna da makoma wanda yake mai kyau bil akhirati al akhirah. Wanda duk ya ji tsoron Allah, tsare dokar Allah, yana da kyakkyawar makoma gobe kiyama. Na جنات عدن مفتحة لهم الأبواب. makomar ita ce jannati, Allah ya ce zai ainihin saka musu da gidan aljanna adinin ta zama, wato aljanna ta tabbata. Fatahatul lahumul abwab, kofofin aljannan kafin ma su je tuni an riga an bude musu kofofin aljannan, mana za su je su tarar da kofofin aljanna bude, sai dai su shiga kawai. Allah ka sa da mu ciki. Na متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب. Allah ya ce, kun ga an ce aljanna tana nan a bude wanda aka tanada wa masu tsoron Allah. To idan suka zo kofofin ba ma sai sun zo ne tukuna yakiki ka kan bude musu ba, za su zo ne su tarar da wannan aljanna a bude tana zaman jiran zuwan su kawai. To sun zo sun shige cikin aljanna, sun shiga ainihin benayen aljanna suna hutu. Allah ce to idan suka shiga cikin gidan aljannan nan muttaki'ina, suna kishin gida cikin aljannan nan, fiha a ainihin cikin aljannan a bisa kujeri a gadaje na aljanna, wanda Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta mana laushin kujerar aljanna ko ainihin wato gadon aljannan da za su zauna. Da za a zo da gadon misali a nan duniya, in mutum ya zauna dan karan laushin da gadon yake da shi, jinin mutum ba zai motsa ba. Allah ya tanade shi ya ajiye wa 'yan aljanna. Allah ka ba mu da rahamarka. Allah ya ce muttaki'ina fiha yad'una fiha bi fakihatin kathiratin wa sharab. Yad'una fiha, kuma suna kira a cikin gidan aljannan nan duk abin da suke bukata, bi fakiha, da ababen marmari. Ababen marmari, abin marmari da za su sha, Allah tabaraka wa ta'ala ya riga hore musu kasira wanda yake mai yawa, wa sharab, kuma akwai abin sha wanda za su sha su ji daɗin rayuwarsu. Na'am. وعندهم قاصرات الطرف. Wa inda kuma a wurin su dan aljannan kuma suna cikin aljannan qasiratu tarfi, akwai masu takaitattun gani, mana masu takaita gani. Iya takaita ganin sun da ake nufi a nan yan matan aljanna, za a takaita masu gani banda kai ba wanda za su kalla. Dama sun yi su ne, an yi su ne don kai, kai ma an yi ga don su, saboda haka ganin sun an takaita shi ga barin kallon ko ina sai kai din kawai, kuma kai din ka wadatar da su. Shi Allah ce an takaita masu gani ga mutumin da Allah ya kaddare shi, ya kaddare su ka zamo nashi. Allah ce atraf, kuma suna jere, shekarun su iri ɗaya, ba wani bambanci, ballantana a ce na malam wane ya fi na malam wane kyau, ko na malam wane ya fi na malam wane tsufa. Allah ce a'a, shekarun su iri ɗaya za su tafi bai ɗaya. Yan mata ƙanana kyawawa wanda za ka zo ka saya ka ga hotonka, ka ga ainihin jikinka. Na هذا ما توعدون ليوم الحساب. هذا المذكور, wannan abin da mun ka ambata na aljanna da 'yan matan aljanna da abincin aljanna da abin shan aljanna mai daɗi, matu aduna shine irin abin da aka maku alkawari da shi liyawmil hisab, ga ranar da za a yi kisabi. An bincike ku, an ga rayuwar ku ba cuta ba cutarwa, an tarar da kuna da imani, kun tsare dokar Allah, kun tsarkake addini, ba kwa zaluntan wani, ba kwa shirka. Da wannan Allah ya saka muku da irin wannan. Allah ka saka mana da shi.
إن هذا لرزقنا ما له من نفاد inna hada kuma lallan hakika wannan baiwa da Allah ya yi wa 'yan aljanna la rizquna hakika wannan shine fa wani irin arziki daga gare mu ma'ana arzikin mu ne in ji Allah ma lakum min nafad babu wani karewa babu kuma daukewa kullun kawai cikin ni'ima ba zai kare ba kuma ba zai yanke ba na هذا وإن للطاغين لشر مآب Allah ya ce hadal mazkur wannan abin da aka ambata jazaa'ul muttaqin sakamakon masu jin tsoron Allah masu tsare dokar Allah wa inna littaqina kuma lalle ga masu dagawa masu ketare iyaka masu sabon Allah la sharra ma'a suna da mummunar makoma na جهنم يصلونها فبئس المهاد Allah ya ce makomarsu da suke da ita wanda ba ta da kyau kuma ba ta da daɗi ita ce jahannama ya slauna ba jahannama ce za su shige ta saboda sun je ba imani duk wanda ya je tashin kiyama bai da imani ya gama asara kowa ya yi kokarin tsare imaninsa Allah ce za su shiga jahannama saboda rashin imaninsu saboda rashin tsare dokar Allah saboda rashin bin umarnin Allah kabi zalmiya tir da shimfiɗar da za a shimfiɗa masu su kwanta a kai yayi muni tun da gaushin mutane Allah ya kare mu da kariyarsa na هذا فليذوقوا حميم وغساق Allah ya ce ma za su dandani wannan azaba don saboda rashin imaninsu fal ya zo su dandane shi hamimun akwai ruwan zafi tafasasshen ruwa wanda ya narke ya tausa a ciki bayan suna cikin wutar jahannama sai ya ba su wannan ruwan su sake korawa a kai wa gasa kai hakan nan kuma ainihin ruwan diwa su kamiki na ruwan diwan yan wuta kurji haka din nan na yan wuta zaka ga wani irin ruwa kamar ainihin wani wanda ya raba wani ruwan kurji wanda zai rinka fitowa a jikin yan wuta a ce tashi ku yi ta kwankwada su yi ta shan shi ba dadin sha an ce warin sama har ya fi shan sama muni Allah ya kare mu da kariyarsa na وآخر من شكله أزواج وآخر Allah ce akwai kuma wani ainihin wato wani nau'in kuma har yanzu mun shagali ne na kamanninsa ainihin daga na kamannin abin da muka ambata na ruwan hannu da ainihin wato ruwan kiwa na ainihin gurjin ɗan sanda shi ne azuwa akwai nau'i ana suna nan da shi nau'i suna da azaba nau'i Allah ya kare mu da kariyarsa ne هذا فوز مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صابرين هذا قول ذات وانا مصري لجماعه مقتحم wanda za su shiga ma kun tare da ku cikin wuta da ana wannan da ba ko mara ba da zuwa ran da din kiyama nan dole su kan wuta cikin wuta ba wanda zai ce wani tare da su ba magana mara ba wanda zai saurara wani saboda bala'i ne zai faru قالوا سلام kuma suna cewa rabbana wa qalu su kafirai suna cewa wa kuma suna a
cikin wuta suna cewa malama na rari jaban kunna na ƙwabbakun min rasula lokacin da yan wuta suka shiga cikin wuta suka duba nan su duba can su waiga nan su waiga can ba za su ga wayan da da suke ganin su kamar yan iska ne a duniya ba sai su ji haɗi wa junansu a yau me yasa ne ba ma ganin mutanen da da muke kiransu a shirarai muke ce masu yahudanci ne muke ce masu marasa kunya ne muke ce masu aikin kaza kaza ne don rasa mutane ne don tada hankali ne yau da mu mutane su ne yan iska yau ya ba mu kasu ba a cikin wuta alhali ga mataskaran yan iska me zai faru حجبتنا بالسجن ونعذبت عنهم الأبصار. sai suke cewa an taɓa nabin sigiriyar da ba mun rike su abin yi wa izgili da muna masu izgili muna masu ainihin dariya saboda muna ganin kawai sun rungumi addini to yau gashi ba mu gansu ba an zaba an zuma labasa ko idanuwan mu ne suka karkace ne kan ba mu gansu ba su sake dubawa dai ba za su gansu ba yanzu sun rungumi Qur'ani suna gidan aljanna na'am إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. inna zalika lalle hakika wannan bayani da muka yi lahakun wajibi ne afkuwarsa khasan ma'adan nar dan wuta za su yi ta ainihin wato kusuma akan wannan magana na قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. قل يا محمد لقومك كجاء ومتانك يا كي محمد إنما أنا منذر ني مي غرغدي ba mai tilasta mutane su bi addini dole ba ni dai ina tsoratar da ku azabar wuta wa ma min ilahin babu wani abin bauta illa Allah sai Allah shi kadai tak alwahidul qahhar makadaici mai rinjaye mana mai tilastawa mai tankwasawa wanda ya fi karfin duk wani halitta na رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. Allah ya ce rabbus samawati wal ardi ubangijin sammai ubangijin kasa wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin sama da kasa din nan al aziz Allah wanda yake mai rinjaye ala amriki bisa al'amaransa al ghaffar mai gafara li awliyaihi ga masoyansa na'am قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. قل يا محمد كجاء مس يا كي محمد هو نبأ عظيم wannan wani irin labari ne wanda yake mai girma antum anhu muridun ko kuma ga wannan labari mai girman kuka yi ainihin bijirewa la tu'minuna bihi ba ku imani ba da shi ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. Allah ya ce ma kana li min ilmin bai kasancewa a gare ni na wani ilimi ma'ana wani ilimi bai kasance ba a gare ni bil mala'il a'la ga halittun Allah wanda suke madaukaka na mala'iku ba ni da masaniya iz yaftasimun ma'ana bana nan kuma ban sani ba lokacin da suke husuma dangane da sha'anin annabi Adamu lokacin da Allah umurce su cewa su yi masa sujuda don girmamawa to lokacin da suke wannan ni bana nan in ji annabi kenan sallallahu alaihi wasallam amma gashin na baku labari tamkar ina nan wannan ya kara tabbatar da cewa ni manzon Allah ne na إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين. in ai ma yuha ilayya ba ai man wahayin komai ba illa sai dai illa ana sai dai ni ko in yuha ilayya illa innama ana ce dai lalle ni nazirun mai gargadi ne mubin mai kuma bayyana gargadi na إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين. Allah ya ce sai ya ba mu labarin ainihin abin da annabi can ya gaya musu ya ce shi dai Allah ya gaya mishi abin da ya faru tsakanin mala'iku da iblis da annabi Adamu lokacin da aka halicci annabi Adamu shine Allah yake cewa iskala rabbuka lokacin da ubangijinka ya ce wa mala'iku inni khaliqun basharan ni zan halicci wani mutum mai nau'in zan halicci wani halitta mai nau'in mutum min daga ainihin wato tabo zan yi bi tabo laka din nan na mulmula na halicci mutum me kuma فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. Allah ya ce bai za sawaitu idan na daidaita shi na cika halittansa wa nafakhtu fihi min ruhi kuma na ainihin hura rai ainihin wato numfashi na sa masa numfashi kenan fasaran hayyan ya zaman torayayye mutum
Allah bayan ya halicce shi ya mulmula shi ya ajiye shi ya tsaya shekara 40 kafin Allah turo mala'ika ya zo ya hura masa rai fasara hayyan sai ya zamanto mai rai. Allah ce to lokacin da ya zamanto mai rai faqa'u lahu sajidin, ku je ku haɗe masa kuna masu sujada, mana ku je ku kaskantar da kawunan ku a gare shi, ku bi umarni na, ku yi masa sujada ta ainihin wato gaisuwa da kuma ban girma. Kun ga wannan umarni ne na Allah. Duk wani abin da zai zamanto umarni na Allah, abin ya zamanto ibada dole ne dan adam yayi. Duk kuma abin da zaka yi shi komi kyansa in dai shari'a ba ta yi umarni da shi ba, in kai ma ai yakin banza ne. Saboda haka dan adam bai da ikon yi sai abin da Allah ya ce masa yi, bai da ikon bari sai abin da Allah ya ce masa bari. Muna fata an fahimta. To saboda haka Allah ya masu umarni su je su yi wa Annabi Adamu sujuda, kaga ba halin su ko? To me kuma فسجد الملائكة كلهم أجمعون. To sai kuma masu kafa hujja cewa to ai ga mala'iku Allah ya ce su yi wa Annabi sujada, Annabi Adamu sujada kuma sun yi, ya za a ce mu ba za mu durkusa wa manya kaza kaza ba? To ai ka gama magana da kace su Allah ne ya ce su yi wa Annabi Adamu, kai kuma waye ce? Ko ba maganar kenan ba? Kai ma in Allah ya ce kai ma dalla ga ya mana ayar ko hadisin ko inda Allah ya faɗa, Allah mu ma sai mu je mu yi ta yi. Amma in fa ba aya ba hadisi to ba za mu yi abin da ba aya ba hadisi ba, amma sai mu na musulmi masu aiki da Qur'ani. Allah ce fasajadal mala'ika kulluhum, mala'iku dukkan sai suka yi wa Annabi Adamu sujuda ajma'un, dukkan su gaba daya. Sai wa إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. إلا إبليس sai dai Iblis kawai shine baban aljanu, da ya kasance tsakanin mala'iku suna bauta, to amma yanzu da aka ce yayi sujada shi sai ya ki, istakbara sai ya girman kai, wa kana min al-kafirin ya kasance cikin kafirai fi ilmin Allah ta'ala, dama Allah ya riga ya sani kangararre ne butulalle ne. Kun ga ya kibin umarnin Allah wa Allah tawaye ko ya yi taurin kai, Allah ce masa yi, yace ba zan yi ba. Aka ce don me sai Allah yake tambayansa, قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين. قال sai Allah ya ce masa ya Iblis, ya kai shaidan dan lisu, ma mana'aka, me ya hana ka ne an tasjuda lima khalaqtu bi yadai, me ya hana ka yin sujada ga abin ga halittar da na halitta da hannuna mai daraja, kuma na maka umarni na ce ka yi kaki, wai me hana ka yi? Astakabarta, shin girman kai kenan kai? Kaki bin umarni na an kunta min al'alin, ko ka kasance cikin masu neman ɗaukaka ne, masu girman kai, masu ji da kansu, wanda ba sa bin umarnin Allah ta'ala? Me Iblis ya ce? قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. Allah ya sauka. Kala sai Iblis ya ce, ko kunya ma bai ji ba, shi yasa yi mutu ko mutum ya zamo shaidani ko bai da kunya. Allah ba zai ji kunya kawa ba, ko dan mutum ya zamo shaidani mala, maganganunsa daban ne, dabi'unsa daban ne. Allah ya kare mu. Kala sai Iblis ya ce, ana khairun minhu, na fi shi alheri. Kai sai ya gaya wa Allah, kaga yana sai gaya wa Allah kenan ya fi wanda fi alheri. Allah ne ya yi Iblis ba, kuma shi ya yi Annabi Adamu, ya yi umarni wa mala'iku su yi sujada wa Annabi Adamu da Iblis din, mala'iku duk sun yi, amma Iblis ya kiya ka tambaye shi dalili, ya ce wai ya fi shi, wai ya fi shi alheri. Saboda me ya ce khalaqtani min narin, ai da wuta ni kai ni, wa khalaqtahu min din, shi ko da laka da tabo kai shi, al'aka san ai wuta ta fi tabo. Ko ba haka bane, saboda haka shi yana torokan cewa ba zai bi umarnin Allah ba dan ya fi wancan. Kaga girman kai kenan da ji da kai da kuma hasada, abu biyu din nan sune farkon abin da aka fara tawaye wa Allah da su, shine girman kai da hasada. Kyashin an girmama Annabi Adamu ba shi ba, da kuma girman kan ba zai yi wa wanda yake ganin ya fi ba. Da wannan yasa Annabi yace ko dan adam ne yake da girman kai daidai kwayar zarra ba zai shiga aljanna ba. Allah ya ce innahu la yuhibbul mustakbirin. Allah karba mu da girman kai. Me قال فاخرج منها فإنك رجيم. Allah ya ce kala, sai Allah ya ce ana kala ta'ala fakhruj minha, sai Allah ya ce to tunda kana cikin aljanna ta na maka umarni kake bi, to fito yi waje, fa innaka rajim, daga yau kai korarre ne, an kore ka daga rahamar Allah, an daidaita ka bar man rahama ta, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Kun ga Allah ya kore shi. Me wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. To da korar kawai aka masa ma aka gyale shaida da dan gwanda ko
sai aka sake ainihin wato bin shi da wata la'ana wa inna alaika kuma lallai a kanka la'anati akwai tsinuwa ta ma'ana na tsine maka albarka Allahu akbar Allah ya tsine wa shaitan tsinuwa ta din nan kana nan tare da ita ila yaumiddin har zuwa ranar da za a yi sakamako a yi sakayya wa kowa wa'anda ka da su a tattara su da kai a tara wutar jahannama Allah ya kare mu da kariyarsa to shaitan ya tabbatar da yanzu ba ya tsino an koro shi ya gama lalacewa sai koma yana neman kafa kuma yana neman madafa yake maganganu yake cewa قال رب فأنذرني إلى يوم يبعثون قال sai koma yana cewa rabbi ya ubangiji na fa'anzirni to ka saurara man karkai saurin kashe ni a tsawaita min rayuwa ila yawmi yub'asun har zuwa ranar tashin kiyama da zaka tashi bayan tukuna ni ma zai tashi da su kun gane hikimar sa nan hikimar sa sawaita masa rai kar ya mutu wannan ita ce manufa ai bai ce wai zuwa karshen rayuwa ba ko yace zuwa ran tashi ne ranar da aka zo aka busa kawo na biyu kan tashi ga akwai sauran mutuwa ne to saboda haka yake cewa yake roƙon Allah ya Allah ka tsawaita min rayuwa kar ka kashe ni har zuwa tashin kiyama saboda kar ya mutu me Allah ya ce masa qala fa innaka min al-munzirin kala Allah ya ce fa innaka to lallan hakika kai iblis min al-munzirin kana daga cikin wayanda za a dan saurara musu zuwa yaushe ila yawmil waqtil ma'lum zuwa wani lokaci wanda yake sananne kenan zuwa lokacin da za a yi busan kaho na farko lokacin da komai zai mutu da mala'iku din nan iblisu na cikin wa'anda za su mutu amma kafin su mutu sai ya gamu da tashin hankali da wani halitta ba zai gamu da irin shi ba an ce a lokacin idan aka taho da ainihin ababen zare rai in aka tunkare shi an ce sai ya ruga idan ya yi gaba sai ya kure bangon duniya yana tsayawa sai ga mala'ikan na sai ya gaba shi sai ya daga ihu ya sake nausa yamma yana tsoron mutuwa ya sake nausa yamma sai ya kure bangon duniya ta yamma yana tsayawa sai ga mala'ikan yana tsaye da makaman zare rai sai ya sake yin kudu hakan ya kasance ya sake yin arewa hakan ya kasance sai ya dawo ce wai gaba ina da yake sau da ɗan ne da nayi kin ba umarnin Allah nan ne da nayi an ce sai ya runga ya nemi inda ainihin kabarin annabi Adamu yake je ya faɗi kai ce to yanzu gari Allahu Akbar kaga shedan ya ki yi wa annabi Adamu yana raya man Allah yake sai an nuna wa shedan kasawa sai ya je ya yi wa asar ma tukuna ba ma shi ba to hakan cin wani shaidani mai haka Allah zai mai da shi ran tashin kiyama kaskantacce na fata fahimta Allah kare mana kariyarsa sai Allah ce kana nan da za a saurara maka zuwa lokaci sanan ne lokacin da za a rubuta kaho na farko to me ya faru قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين قال سيتي فبعزتك نارا da buwayarka da izzarka ya Allah لأغوينهم أجمعين والله sai na batar da zuriyar annabi Adamu nan gaba daya duk abin da zai fito karkashin annabi Adamu bani Adamu kenan ko sai ya rantse a gaban Allah cewa gaba ɗaya zai halakar da su ya raba su da addinin Allah Allah ya kare mu da kariyarsa me illa ibadaka minhumul mukhlasin Allah ya ce sai dai wa'anda ba zan samu daman halakar da su da batar da su ba illa ibadaka sai dai bayinka managarta minhum a cikin su al-mukhlasina wa'anda ka tsarkake su kai da kanka kunga wannan ya nuna mana in ba wanda Allah ya tsarkake shi ya tsare shi ya kubutar da shi ba babu wanda zai kumcewa ya cikin zarkon iblis amma idan Allah ya taimake ka ya tsarkake ka ya kubutar da kai sai ka fi karfin iblis Allah ka ba mu yi kafin karfin iblis Allah ka tsare mu ka riba mu da iblis me kuma قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين قال تعالى سأل تعالى يتي فالحق والحق أقول والله gaskiya ce tabbatacciya na ke gaya maka kawai ma'ana gaskiyar magana tabbatacciya na ke gaya maka wanda babu kokonto cikin ta me take ita ce la'amla anna jahannama minka wani nan da ya ka kuma lallai na kika sai na cika wutar jahannama kama daga kai da zuriyarka ومن من تبعك داود سبي فيك فجو wanda ya amsa shirarka yake yi man da'a yake ban umarnina ya yi maka da'a kenan ya bi ka to da kai da shi gaba ɗaya ne za mu cika da wutar jahannama ajma'in gaba da yanku
Allah ya kare mu da kariyarsa na'am قل ما أسألكم عليه نجم وما أنا من المتكلمين. كلام متعنى يا محمد ما أسألكم عليه أبدا ومن شرير هذا نكي ومن كرا بنكي مقول فانفتن بيقول إلى دابي لمن ذنبي ba rote ku wani abu ba ban sai ku taimaka min da kuɗi ba ban sai ku tara min dukiya ba da aka karraba masu ainihin wa'anda za su mutakawai ne da masu faɗin magana bisa ra'ayinsu a cikin alkur'ani ba tare da Allah ne ya mutu. Allah ya ce wala ta'lamun kuma wallahi za ku sani ya kuffara makka ya ku kafiran makka na ba'ahu labarin gaskiyarsa ba da hin lokaci wato bayan dan lokaci kaɗan. Inda a bayan kenan karewar kwanakin ku kuka mutu kuka koma ga Allah to za ku san abin da zai biyo baya kuma za ku san abin da ainihin alkur'ani aka zo muku da shi na alkur'ani nan gaskiya ne to sura ta kare albarka da ke cikin wannan sura Allah ka sa damu da shi umarnin ciki Allah ka ba mu ikon aikatawa hani da kan ne mu ciki Allah ka ba mu ikon hannuwa Allah ubangiji Allah ya saka wa ainihin wayanda suka shirya wannan karatu da alheri alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyil karim don haka muka za a karasa zuwa kan wannan sura musaya domin ganin a wannan haraba na masallacin yayi yana cikin da wannan baki haka muna masu maraba da zuwa da fatan yanzu ma wakili da ya iso a halin yanzu muna masa maraba da isowa Allah ya kafa da alkhairi tare da babban ladanin masallacin da ke cikin gari can shi ma ya samu halattowa muna masa maraba da zuwa da ainihin honorable kawo mamsa hammanjan shi ma muna masa maraba da zuwa sa'annan akwai limamin garin gafi kuma shugaban malamai na garin gafi malam musa malam musa umar shi ma muna masa maraba da isowa da fatan allah ya saka da alheri akwai ma kuma limamin garin awar shi ma ya samu alaƙar gurin wannan da karatu shi ma muna muku ba da zuwa da fatan Allah ya saka da alkhairi sannan akwai darussan agaji na jiha wanda shi ma ga shi a halittu muna masa maraba da zuwa da kuma divisional leader na wannan karamar hukuma mala abubakar kiwo joro shi ma muna masa maraba da zuwa sauran manya-manyan malamai da ma kuma shugaban majalisar malamai ta garin yarima kuma liman ne mai rike da mani da suka zo daga rassa da manya-manyan malama da manya-manyan baki da suka halarci wannan wuri mana wasu maraba da zuwa to ganin cewa akwai tambayoyi da aka rubuto za mu kashi malam ya amsa su kafin mu dinga muka wannan microphone da ainihin sakatori don su gabatar mana da wannan a kammala wannan program wanda muna fatan dukkan al'ummar musulmai da suka halarci wannan wuri Allah mana bukan sarki da ake wannan bidiyo din da zama za mu ga kawunan mu a cikin aljanna na su da rahamarsa Allah ya taimake mu yace mala assalamu alaikum yace shine ya kai wankin hula sai mai wankin hulan
ya batar mishi da hulansa sai babu laifi ya musanya mashi da wani sai ya musanya masa da wani tsakanina da shi waye mai laifi. to alhamdulillahi mai tambaya na tambayar cewa ya kai hularsa ne wa ainihin mai wanki daga nan kuma hular sai ta bace ranar da ya zo neman hularsa sai ba a samu ba sai shi mai wankin hula sai ya musanya mashi mana ya dauki ta wani ya bashi ko saboda haka yana son ya sani tsakanin shi da wanda ya karba da wanda ya bashi nan wane ne mai laifi. To a bisa wannan dukkan ku kuna da laifi dukkan ku biyu. Shi wanda ya batar maka da hula ya dauki na wani ya baka bai kyauta ba ya yi laifi. Kai da ka san hula ba taka baka na wani ka karba ka yi laifi. Kai in aka dauki naka ka bai wa wani ka ji wani ya karba za ka ji daɗi. Kai ma ka yi laifi ta inda ka karbi kayan da ba naka ba saboda haka dukkan ku a shari'a kun yi laifi. Shin malam akwai annabi aljani? Babu. Wannan mutane ba su ji ba. Na? Babu a cikin annabawan da Allah ya karantar da mu a Alkur'ani tun daga farko ka illa rijalan. Haka ne ko? Saboda haka abinda Qur'ani ya faɗi kenan annabawa mutane ne ba aljanu ba iska ba mala'iku ba. Ina fata an fahimta. Sa'annan mazaje ne ba mata ba ake aikowa. Saboda haka babu annabi ba mu dai ji wani annabi aljani ba. To malam yace shi ne ya ci abinci yana cin abinci sai aka yi kiran sallah na biyu. Na. A karshe sai bayan ya yi tambaya aka ce mai bai da azumi, shin zai biya wannan azumin ne? Na. Sai da ya tambaya aka ce bai da azumin wannan ranar, shin zai biya wannan azumin ne koya? Kwarai da gaske tunda an ce masa ya yi tambaya dangane da abin da ya shafi azuminsa kuma an tabbatar masa da cewa bai da azumi, ya sha ruwa ne ba ko ya ci abinci ne ba bayan kiran sallah na biyu. Kun ga bayan gari ya waye kenan ko bayan ketowar alfijir sai aka ce masa bai da azumi, to saboda haka yanzu rama ko zai yi sai ya rama wannan azumin bayan an gama ainihin watan ramadana. Allah kuma ya sa mu dace. Na. To na ji Assalamu alaikum jama'a. A gaskiya ina miƙa godiya na ga Allah madaukakin sarki kowa mu komi da kai ni rana ta yau wadda aka gayyace ni domin rufe wannan tafsiri. A gaskiya wannan kwamiti ina roƙon alfarma a gare ku ku yi haƙuri wani zan samu ran lokaci kaɗan wanda zan faɗakar da mutane domin zaman lafiya. Akwai abin da nake so mu sanar da jama'a. Idan kana harkarka ka yi harkarka ka nemi abin da za ka ci, kar ka nemi tashin hankali. Wannan ba alheri ba ne, ba zai kuma haifar maka da alheri ba. Duk abin da mutum zai yi tsakaninsa da Allah da ya ce shi. Idan kana harkanka tsakaninka da Allah da ya ce ka, ba a gaskiya ba abin da zai faru da kai cikin ya zama wani. To a gaskiya waɗansu mu sun san abin da ya faru a cikin kwanan nan tsakanin asabar zuwa lahadi. Domin bayanin da nake muku nan hankali na ne ya tashi akan abin da ya faru da domin ni ban taɓa ganin shi ba. Sai nan Allah Ubangiji ya nuna ni ina bacci aka zo aka tashi ni aka ce ba kun damuwa. Menene damuwa? Aka ce an tare hanya. An tare hanya wani dalili? Aka ce ɗan banga ne wanda ni na nutsa shi na kama wani mutumi ya buge shi ya je ya tsare. To wannan bayani ba haka take ba. Shi wannan dan banga da ya kama shi ne a lokacin da
ba a so kowa ya fita waje in har kai mu gaskiya ne. A lokacin da ya kama shi nan su wa'innan mutane sun biyo shi sun ba shi hakuri kuma ya ba su mutumin su suka koma da shi. Daga baya ne wasu 'yan tsiraru wa'inda ba su son zaman lafiya suka ce a tata sai dai wannan mutumin ne ya ce tayansa ya bata, mutumin ne ya kada baki ce taya ya bata. Aka zo zore na ne ta ba da hakuri ne ta ba da hakuri har ubangijin Allah ya taimake ni. Mutane ne suka ce ni baban su ne ba su isa in roƙe su a su ki ba, sai su na samu alfarman da na nema gare su sun yarda za su je su koya ni, ni kuma na koma na kwanta. Cikin yardan ubangiji da gari ya waye mutanen nan a sai ba su buɗe hanya ba. Yan iskan da suka ce taya ya batan nan su ne suka hana su buɗe hanya. Har garin Allah ya waye hanya yana tushe. Da gari ya waye dama na ɗauka musu alkawari tun da tayin su ya bata su buɗe hanya. Idan Allah ya tashe mu ya kai mu safiya ni na musu alkawari ko 61 ko kuma zan ba su taya sabuwa. Duka fa na yi haka duniya zona lafiya don kuma buɗe wannan hanya ne. Wallahi mutanen nan suka sai da gari ya waye aka zo aka yi a rubuce na sa hannu sun sa hannu wayan su waɗanda suke tare da ni sun sa hannu an amince an buɗe hanya kowa yana tafiyar da harkarsa daidai. Mutanen nan jin zan tafi jalingo kawai domin na san mai motar da ya tare hanyar nan domin in je in tambaye shi tayan ka ya bata motar ka tana da taya ne ko ba ta da taya. Wallahi cikin yardan ubangiji da na je wurin mai motar nan sai ya ce mini dama motarsa ba ta da sufiya taya. Sharri ne kawai. Mu kuma muka ce ba za mu taɓa yarda a zo a bata mana suna a kashe hanyar nan hakan nan kawai akan kariya ba ko mu yadda ba. Na tafi wurin shugaban su a jami'u na ɗauke shi muka tafi wurin kwamishinan 'yan sanda gani ga dpo ga su lokal gama ga kwamishinan 'yan sanda ga ciyaman na lokal gama a gaban kwamishinan 'yan sanda muka yi wannan bayani kam aka ɗauki kudi 60,000 da aka ba mu wannan direba kudi tayansa na ƙaryar nan aka ɗauke su aka rika wa kwamishinan 'yan sanda domin a mayarwa gwamna da ya zo ya biya wannan kudi a mayar masa kudinsa. An karbi kudinsa ne akan cuta ba bisa gaskiya ba. Nan take kwamishinan 'yan sanda ya ce wa'innan mutane tun da sun yanka domin su zalunci mutane ne aka mika su kotu domin an tura su kotu su je su fuskanci shari'a a wani dalili za su zo su kashe hanyar nan wata har gwamna zai taso ya samu hanya an kashe ta gaba daya. Gwamnan nan gare sa ne taraban nan jihansa ne bai kamata a ce an masa haka ba amma an zo an masa an ji mutunci sa. Mun kuma mun iya kokarin mu domin mu fuskance shi mu ba shi hakuri Allah ya bushe zuciyar shi. Wannan ina yi wa mutane ina yi ma jama'a bayani don Allah domin su san abin da ya faru ga shi mu kuma ga matakin da muka ɗauka a kai domin ba za mu bari haka ba. Su kuma ɗan giraru da suka haddasa wannan masifa su ma mun ɗauki mataki a kansu. Don Allah don annabi jama'a ina roƙon alfarmanku tun lokacin da kuka ga wannan abu zai kawo damuwa a yi gudu a zuwa sanar mana. Domin ni in ya fi ƙarfina ina da na gaba da ni wanda zan je mika masa wannan damuwa nuna masa ga damuwa da jama'a na suka kawo amma wannan damuwa ni na ganin ya fi ƙarfina. Don Allah ka taimaka mini ka nuna min yadda zan yi in warware wannan matsala. A gaskiya akwai wani abu kuma wadda mu muke yi a nan wadda bai dace mu yi shi ba. Magana ne ka ji ta kai baka ji ta da kyau ba sai ka tashi ka je kana da yaya ta karya kana ta faɗan abin da ba shi ne yake akwai ba. To in kana so ka ji maganar nan daidai me zai sa ba za ka zo ka tambaye ni ba? Zo ka tambaye ni ban nuna maka girman kai wadda ba za ka zo kusa da ni ba. Ni kuma mai tashi ne in zo kusa da kai in zanna. Don Allah don Allah menene zai hana ka ka gaya mini damuwanka? Ni kuma gaya maka gaskiya yadda magana na take.
amma jama'a duka yanzu sun bijire sun yi gaskiya sai kariya. Sannan mutumin nan kuma da kuke hasada a kansa, Allah ne ya yi ka, Allah ne ya yi shi, bai guje ka ba, kai kuma kada ka guje shi. Sannan kuma Allah da ya yi shi nan fa yana ganin ka ya barka, ya ce shi ne. A nan idan kai gaba da shi ka yi gaba da Allah. Allah ne ya ajiye shi wannan. Shi kuma mutumin nan da kake ganin shi, idan ba wa'adin da Allah ya bashi ba, duk yinka, duk wani guje-gujenka, duk wani kulle-kullenka ƙarya kake yi, sai lokacin da Allah ya bashi nan ya cika a bar wannan abu. Saboda haka don Allah, don annabi jama'a, ina matukar gaya muku wannan duk lokacin da akwai matsala, ni kofa na abu ne yake, ka zo ka same ni ka tambaye ni, idan haka ne zan ce maka haka, idan kuma ba haka ba zan ce maka ba haka ba. Sannan ni kuma na sani ban isa in ce na fita zargin jama'a ba, dole ne ina ciki, a ciki ma ina na ta ƙasa, ba ma a ta sama ba, a ta ƙasa nake. Saboda haka ka je ka yi ta surutan ka wannan ba shi ne da ba. A malam na dawo kanka. Wannan mai kofar gida da Allah ya sa aka wannan masallaci a kofar gidansa, yadda wannan kwamitin wannan masallaci suke ganin cewa wannan aikin ne da farkonsa har zuwa ƙarshensa an kammala shi lafiya, kuma tare da ainihin wasu nasarori masu yawa. Kuma Allah ya za manta da su ba, muna addu'ar Allah ya saka musu da alkhairi. Don haka taron mu a nan maza da matar da suke gidaje, wata matar a kofan gidanta yanzu idan ka je magariba yayi za a yi kiran sallah, almajirai ne suke ainihin kowa ana layi ana raba musu kunu. Bayan haka dukkan masallatayyan mun nan za ka ga bokatan kununta tana kawowa domin a yi buɗe baki ne, ba ita ba da sauran mata sun ma sun cancanci mu sanya su addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Da wannan kuma a ƙarshe ina kira ga 'yan siyasa, gaskiya mu ba bayi bane wanda za a walakanta mu irin yadda muka waye gari. Bai yiwuwa a ce gwamna ya san garin nan sun zaɓe shi, dan majalisar dattawa ya san garin nan sun zaɓe shi, yan majalisar wakilai ya san garin nan sun zaɓe shi, dan majalisar jiha ya san garin nan sun zaɓe shi, ciyaman ya san garin nan sun zaɓe shi, kansila ya san garin nan sun zaɓe shi. To su zo su nuna mana abin da suka yi wa garin nan. Ka dubi yawan bayan Allah da suke garin nan, shi gwamna ma da ya zo ai kansa ganin dan adam wallahi ya bashi tsoro a garin nan a ran da aka sare shi, don mu muna gaba gare shi a lokacin ya bashi tsoro. To ya dace a ce har ya zuwa yanzu ba wani abin da wanda za mu yi alfahari da shi cewa gwamnatin jihar gashi ta mana wutan ma da aka zo kwallin nan idan iska ya kada wasu ne na abin nan wani gidan za a mutu ne a gidan, ya zama mana masifa. Dama ma da mun mori wuta, ba ruwa ba hanya ba gyaran gari. Ka duba ba har mutane ganin cewa lambatun garinmu ba samta ya sa suka mai da shi toilet. Da wannan ma ina kira wa mai girma a sa ido akan wannan bayan gida da ake akan lambatun mun nan. Idan matsalar zafi ya shigo kwalara ban ya barko mata, wallahi hadarinsa ba kaɗan bane. Don haka a sa ido yadda kake sa 'yan banga su je su a sa 'yan banga su hana kashi a tsakiyar gari a gurin sana'an wasu mutane, bai dace ba. Don haka kira ga mai girma a sa ido akan waɗannan. Karshe ina ba da hakuri wa kowane mutum a wannan gari ya tabbatar da cewa burinsa ya zauna lafiya da ɗan uwansa. Mai matsayi musulunci bai yarda ba. Allah madaukakin sarki ya riga ya tabbatar duk wanda Allah ya bashi matsayi to dole ne ka zama mai da'a karkashin sa. Alhamdulillah wannan kunja ta gaba sai za su yawan kawo ku duba ba ni kan kun san ni wane ne ni ne mun wazu wai ni na ina ne ya zauna a shagardan nan wani kabila ne suke burkunawa ni kan ba burkunawa ne ko ba ku yanzu da haka bane yanzu duk waɗanda suke karkashin jagoranci na garin nan a karkashin wannan kunya da burkunawa ne. Wallahi iman na ce masa kuma da sallama ina so ya fito za mu tafi guri kaza, wallahi za ka ga a gurguje ke kokari da ya fito liman ai bai lashe ni ne gaba da baya, ni kuma sat babu wani jizo a jikina, wurkun sat.
musulunci sai a yi ta wahala. A tsarin kungiyar jama'atin zalunci bidiya ya isa ya zama karantarwa wa kowane irin mutum. Mai matsayi a bashi matsayinsa, sannan shi kuma mai matsayi kar ya zama ana ce wane kai mai takalmin karfe ne, kowa ka taka ya taku. A'a, wannan babu shi a musulunci shi ba. Shugaba an san shi da ainihin tosayawa ne wa na kasa da shi, sannan shi kuma na kasa ya tabbatar ana jagorancinsa. Dole ne ya zama mai da'a. In ya zama mai ainihin sageren shi, wallahi shugaban shi ba za ta yi wasa ta bar shi ba. Dole sai ta ladabtar da shi. Don haka mu zama masu sauraron shugabanninmu, mu zama masu yin masu da'a. Idan ba haka ba wai kowa yana da ainihin malaminsa na boka can, don haka suna iya fada da shugaba. Wanda yana da malaminsa a can suna iya fada da shugaba. Wanda yana da shugabansu na kungiyarsu na kabilan kaza suna iya fada da shugaba. Kuma a yin haka duk muka waye gari muna fada, mu cin mun zama karnuka ne? Bai dace ba. Mu zama muna sauraron shugabanci shine nasararmu. Don haka kuma ba za mu samu haka ba sai mun yi hakuri da juna, mun yadda Allah madaukakin sarki ya halicce mu ne domin mu zo mu rayu a wannan kasa mu bauta masa shi kadai. A tsarin musulunci akwai shugabanci, a tsarin musulunci akwai wanda ake shugabantar su. Don haka wannan shine mafi sauki. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Ba zan kammala ba sai na tunatar da mu aikace-aikacen da ke gaba gare mu. Idan Allah ya kai mu ranar Lahadi muna da lancin kuma wa'azi na wannan reshe na garin Talla domin tallafawa ilimi da ilmantarwa na kasa. Sannan akwai lancin na karamar hukuma sati in ya juyo shi ma a nan garin za a yi insha Allah. Kuma idan sati na biyu ya juyo muna da lancin din za a tattara dukkan abin da kananan hukumomi suka yi a kai a hedkwatar jiha domin kokarin himmantuwa zuwa lancin na kasa baki daya wanda za a yi shi sati 3 bayan sallah a hedkwatan wannan kungiya a garin Jos. Da haka muna fatan shugabanni na angoyi abin da aka yanka muku dangane da wannan lancin daga kammala wannan yau muka tashi an kammala wannan kenan. Sauran wannan aiki za a sa a gaba da fatan Allah ya ba mu nasara. Muna addu'an Allah madaukakin sarki ya bai da malam gida lafiya da zai samu iyalansa, har ma jama'a suna ta masa addu'a inda mata biyu yake da shi Allah ya sa ya cika hudu shekara mai zuwa ya dawo mana a mai hudunsa. Allah ya taimake mu kuma dattijan mu Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba mu nasara cikin abin da muka gabatar. A nan da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa Malam Muhammadu Wailu Allah ya saka da alkhairi. Yanzu zan mika wannan makon zuwa ga babanmu kuma a shugaban majalisar malamai na karamar hukumar Gasol kuma babban limamin mu na juma'a na garin Jalla don karin bayani.